الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وعملا متقبلا وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك ابتلاه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز لا تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا تتبعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بساعة وأعتدنا لمن كذب بساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا صدق الله العظيم. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. و
ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين بان غوديو الله بصلاتي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم da gaisawa ce addinin musulunci shar'anta tsakanin musulmai ita ce assalamu alaikum muna ƙara godewa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da ikonsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Damaturu headquarter ta Yobe State kuma mun haɗu ne don tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda wannan ƙungiya mai albarka ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce a Sheikh Isma'ila Idris ya assasa muna roƙon Allah muna addu'a Allah ya ji kansa wacce a yanzu wanda yake jagorancin ta shine a Sheikh Muhammad Saniya Haya Jingir muna roƙon Allah Allah ya taya shi Allah ya taimaka masa ta shirya wannan tafsiri a Najeriya da wajen Najeriya cikin yardar Allah ga mu a wannan birni na Damaturu a yau Litinin 9 ga watan Ramadan hijiriya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1421 wanda yake daidai da biyar ne ko 4 ga watan 12 miladiya ta annabi Isa alaihi salam shekara ta 2000 yanzu da yardar Allah za mu ci gaba da tafsiri muna roƙon Allah Allah ya taimaka mana cikin karatun suratul furqan makkiya wannan sura an kira ta suratul furqan alfurqan suna ne na alqur'ani mai girma kuma surar aka ce mata makkiya kenan za mu saurara mu ji tsantsan tauhidi mafi yawa sura in an ce mata makkiya to mun san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekarun da ya 13 a cikin garin makka mafi yawa abin da yake karantarwa shine tauhidi saboda tauhidi yana da muhimmanci a cikin rayuwa in dai Allah ya taimake ka kaje ga ubangiji da tauhidi to aljanna kawai sai shiga Allah ka ba mu ikon shiga aljanna wannan sura iya 77 aya tana da ayoyi 77 wa mawdu'ur ra'isi at-tauhid abinda take karantawa mafi girma shine tauhidi kamar da na faɗa farko wa ahwalul ibadi da kuma halin bayi al-mu'minina wal kuffar akwai halin mu'minai zamu ji kuma zamu ji halin kafirai bismillahir rahmanir rahim tabarakallazi nazzala al-furqana ayta kasaratul fawaid wal manafi wato yayawaita fa'idoji da kuma abubuwa masu amfani minan ladina dalal furqana daga wanda ya saukar da alqur'ani an kira alqur'ani da furqana anan li'annahu farraqa bainal haqqi wal batil domin alqur'ani yana radawa za ga ne gaskiya dalla dalla kuma za ga ne ƙarya ga tunan sai ka zaba Allah ya ce ala abdihi ya saukar da shi ga bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li yakuna lil alamin dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya zam lil alamin ga talikai anan ana nufin mutane da aljanu dunal mala'ikati banda mala'iku dama can saboda su ilimin su da gamsuwarsu ga ubangiji su azantattu ne dan haka mu da aljanu ne aka aika muna da alqur'ani dan alqur'anin ko annabi sallallahu alaihi wasallama idama naziran mai gargadi ya nuna mana gaban mu ko wani hatsari ita ce wuta wutan nan duk masifar da zaka roƙa Allah ya tsare ka a duniya
in ka manta ba ka roki wuta ba ya raba wato ya raba ka da wuta ba ka manta da babbar masifa masifar da duk abin da zaka haɗu da shi a duniya wannan ba masifa bace kamar mutuwa duk abin da zaka haɗu da shi na jinya duk abin da ka taba haduwa da shi na bakin ciki indai a duniya ne indai ba ku haɗu da mutuwa ba to karamar masifa ce mutuwa ce babba to akwai hawa hawa ha aje jahannama Allah kamar tsari da jahannama amin gaba sai Allah yake cewa allazi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhi waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kull shay'in faqaddarahu taqdira in zaka yi ibada abu na farko ka san wa zaka bautawa shine ubangiji yake mana ta'arifin sa domin kai ibadar cikin nutsuwa kuma da hujja Allah yace allazi lahu mulku samawati shine wanda nagare shi mulkin samai wal ard da kasa walam yattakid walada kuma bai rikida ba walam yakul lahu sharikun kuma ba shi da abokin tarayya fil mulki a cikin mulki wa khalaqa kulla shay'in shine ya halicci kowane abu man sha'a wanda Allah ya so an yakhlaqa ya halicce shi Allah yace faqaddarahu taqdira kuma ya kaddara masa iyaka duk abin da ka sani din yana da iyaka komai nauyin sa komai girman sa ko yayi baka tsoro yana da iyaka lokacin da aka halicce shi da lokacin da zai kare lokacin da ya fara da lokacin da zai wuce ko yana da wannan kuma shi mulkin sa ne wato bai da wani waziri don mulkin duniya da kake gani komai karfin mulkin mutum akwai kuma mutum yana juya shi duk karbin mulkin mutum in ka ji ana ce wannan shugaban kasa ne ko wannan gwamna ne ko wannan chairman ne akwai mutum dan uwansa shine remote dinsa in mutum ya ce baya san abu sai a fasa in yana so sai ayi in zai yi magana sai ya duba fuskar wannan ayi ko kar ayi ko ya man dadi ko bai mar ba Allah ba shi da wannan fa'alun lima yurid yana aikata abin da ya niya ne kawai ba mai ce masa yi ba mai ce masa fasa Allah ya samu dace. Gaba sai Allah yake cewa: "Wa taqallu min dunihi alihatan la khalaquna shay'an wa hum yukhlaqun." Allah ya yamlikuna bi anfusihim darran wa la naf'an wa la yamlikuna mautan wa la hayatan wa la nushura. Allah ya ce wa taqallu kafirai wanda suke hada Allah da wani sirri kamin dunihi ko ma bayan Allah alihatan abai ban bautawa wanda suke daban suka rike su ne abin bautawa su la yakuluna shay'an su din kuma da suka rika abinda suka rika ba su halicci kamai ba wahum yakuluna su halitta su akai duk abinda suke bautawa a duniya in ba Allah ba kana bautawa halitta ne domin Allah ne ya halicce shi wala yamlikuna li anfusihim darran kuma ba su mallaka wa kawunan su wata cuta ba wala naf'an ko wani amfani wanda za su iya jawo kansu wala yamlikuna mautan ko ba su mallaki mutuwa ba wala hayatan ko ba su iya rayawa wala nushuran ko ba su iya tayarwa da mutane gobe kiyama dan ka kama bauta ga abin da ba shi da amfani in ka ki bautar ba zai ce ma me yasa ba in ka yi bautar ba zai baka ladan bautar ba kuma ba shi da tasiri game da rayuwarka ko tashinka gobe kiyama bai san lokacin da za ka tashi ba shi ma bai san lokacin da za a tashe shi ba wa kenan ya dace ka bautawa shine Allah shi kadai Allah ya ce wa qala allazina kafaru in hala illa ibukum tarahu wa amahu alayhi qawna khabun kun san magana sai alquran wa qad ja'u zulmura magana sai alquran kuma alquran yadda ka san magana hadisi kamar yadda ka san wato kurar karfi tana kama karfi haka take yake kama bukata don haka in ya kama sai ka rasa yadda za ka yi Allah ya ce wa qala alladhina kafaru wa sukka kurta suka ce in haza annabi sallallahu alaihi wa sallam ko alqur'ani ba kowa bane illa in ka fasiri ki kira ƙarya kawai ibtara wanda shi annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya kaza wa annahu alaihi qaumun akharun kuma wasu mutane suke taimakon sa akan ƙarya in yayi sai su taya shi domin abin ya fi ƙarfin mutum sai an taya shi wannan abin akwai tsari ma'ana ba shi kaɗai yake ba da masu taya shi a gefe
Allah yace faqad ja'u zulman, hakika sun je wa zalunci wa zuran da yankan ƙarya kawai su faɗa. Ka ji alqur'ani ka ce tsarin wani ne kai zalunci kuma kai ƙarya, inda tsarin wani ne da ya gushe. Ka dube yadda alqur'ani yake da yawa, yadda yake da kama, yadda yake da wahala, amma sai Allah ya kaddara mutun ya haddace. Ka dauki alari dan da alari da alqur'ani wani ne fi yawa. Alqur'ani ka san alqur'ani yayi goma wani alarin ko, to ka nemi ka haddace alari kaga tashin hankali. Saboda yadda aka tsara shi ba tsari ne irin yadda Allah ya tsara alqur'ani ba. Kuma ka dube yadda tsawon lokaci ake karantawa. In mutun hafizin alqur'ani ne, ba shi da lokacin da zai karanta alqur'ani ya juya gundure shi. Alqur'ani ba shi da wannan. Kana ta karantawa alqur'ani ne za ka karanta sura, ka sake karantawa, ka sake karantawa, amma ka ji kana nishadi, kana kwanciyar hankali, ba gundurar ka. Amma wani littafin ka bishi sosai, ka bishi sosai, sai ka ji ya kamata ka aje. Ka ga kenan. Kaga kenan ya kamata a ce wato walina kutatabaha bahiyatun alayhi bukratan azila. Wa qalu, kafiran suna cewa asadirul awwali, asadirul awwali naktatabaha, wato ta tsunyoyi ne na farko wanda aka wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta su. Wahiya shi kuma ko ayar alqur'ani, ko alqur'ani tumla alaihi, sai ake mato ake jehowa akan sa, ana karantawa akan sa, bukratan wa asila, safiya da maraice. Ma'ana ya je ya samu ne wayansu rubutattu na tatsuniyoyi na mutanen farko a rubuce, shi kuma sai ya je a rinka masa shifta, a bagaya masa yau da safe, gobe a gaya masa da yamma, in ji kafirai. Sai Allah ya ce Allah ya ce kulka ce anzalahu alladhi ya'lamu sirra, wanda ya san asiri fi samawati wal ard, a cikin sammai da ƙasa, shine Allah, shi ya saukar da alqur'ani. Innahu kana, lalle shi Allah ya kasance gafuran lil mu'minina, wato mai gafara ne ga mu'minai, rahiban bihim, kuma mai jin kansu ne. Allah ka ji kanmu. Na'am. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kul at-ta'ama wa yamshi fi al-aswaq lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. To wannan yana nuna mana ɗabi'a ce ta kafirai, duk annabin da ya zo shi sun tuhumce shi da wannan. Ma'ana su a tunaninsu, indai kai ka zo kana maganar Allah, ya kamata a garin ka fi kowa kuɗi, ka fi kowa mulki, ka fi kowa mallaka, tunda kai mai bin Allah ne. To duniya kuma ba ruwan Allah da ita. In Allah ya tashi aiko wanda zai aiko, sai ya aiko shi, ka ga manyan masu kuɗi, ga manyan sarakuna, sai ya duba wani fakiri a cikin ka gaya musu. Babu ruwan Allah da dukiyarsu, don duniya ce. Shine Allah ya ce wa qalu, suka ce su kafirai, ma li hadha ar-rasul, me yasa wannan manzo ne wanda yake da awashi, manzo ne ya kula da ama, gashi ne yana cin abinci, wayam shi fil aswaqi, kuma yana tafiya cikin kasuwa yana neman arziki, yana neman abinci. Laula unzila ilayhi, don me ba a saukar a gare shi ba malakun, wani mala'ika, amma tunda ba su ganshi da abinci da yawa ba, ba shi da gona, wacce za a ce gonar annabi ce, ko a samu gida a ce gidan annabi ne, wannan shi hana su imani. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Wa qalu, suka ce lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta tufajjira lana, har sai ka tsattsaga, ma'ana ka yi addu'a, mu ga daga ƙasa wato ni'ima tana ta fitowa kawai. Na'am. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-nahara khilalaha tafjira. Ko kuma takuna laka jannatun, wato aljanna ta kasance gare ka. A cikin aljanna din, idan mana ce wani dibbayinai ne da inibai kawai, kuma ruwa ya tsago ciki, mu ga yana ta gudu bai yanke ba, wannan shine zamu yadda cewa kai annabin Allah ne.
Allahu akbar. Saka ce ko kuma ka yanko sama kamar yadda kake riyawa mu ga sama ta fado muna gani ta kawai ta bangaro ta fado mana. Ko kuma ka zo da Ubangiji da mala'iku gaba da gaba in ka fada su ce haka ne. Allah ya kare mu. Shi sa yanzu kaga kafiri dan karamin kafiri ne farin shekara daya sai ya kama sallah. Gaskiya. Karamin kafiri ne ba wani na gaske bane. Allah ya samu dace. To shike cewa me ya samu wannan annabi yana cin abinci, yana zuwa kasuwa. Kuma me yasa ba a saukar da mala'ika ba i zama na tare da shi wato suna gargadi. Shine gaba Allah yake cewa Awayul kai. Awayul kai ilahi kanzun aw takuna lahu jannatin yaqudu minha. Ce ayul qailahi kanzu ko kuma a jiho masa wata taska ta dukiya a samu zinare mai dimbin yawa muga an zaro ko sai zo a je masa idan ka wannan taskar tunda kowa yana son dukiya shi ma ya zama na cewa mun ga tasa aw takuna lahu jannatin ko kuma ta zama yana da wata gona ya kulu minha ya zama gonar kawai ke ci ba zai je kasuwa ba zai yi aiki ba yana tare da wannan gona din wa qala adh-dhalimuna Allah yace adh-dhalimai suka ce in tattabi'una ba kowa kuke bi ba suna ga yawo mu'minai illa rajulan sai mutun maskuran wanda aka sihirce shi an dauki hankalin sa an gwada masa ana bashi aike har ya yadda amma su ba za su yadda ba Allah ya kare mu gaba sai Allah yake cewa unzur kayfa barabu laka lam sada fa dhallu fala yastati'una sabila Allah ya ce unzur duba ya Muhammad ko duba kai mai karatu ko duba kai da kake ji yanzu kai fa darabu lakal amsal yadda suke buga misali game da kai suke buga misali bil mashur ga wanda aka sirce wal mutaj ko kuma mai bukata wato ila ma ya fiqhu ga abin da zai ciyar da shi wa ila malakin ko kuma zuwa ga wani mala'ika ya kuma ma'ahu bil amr wanda zai tsaya tare da shi ga wannan wa'azi in ya faɗa ya ce gaskiya ne fadallu asabbin haka sai suka bata fala yatiquna sabilan bas samun dama su bi tafarki wannan tunanin kawai sai zama hujjar su kenan tunda ba su ganshi da mala'ika ba tunda ba su ga yafi kowa kudi ba tun ba su ga gonar sa a gari ba su ba za su yadda da shi ba Allah ya samu dace sai Allah yake cewa gaba tabarakallazi in sha ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura Allah yake tabarakallahi sarki ya tabbata ga Allah insha in Allah ya so ja'ala laka sai Allah ya sanya a gare ka khairan min zalika abinda ji wannan alkhairi na gonakin nan da suke fada da dukiyar nan da Allah ya so sai ya sa fiye da haka ya sanya maka jannatin tajri min tahtiha al-anhar gona wato gonaki wanda korami suna ta gudana a karkashin ta shine idan ruwa wa yaj'al laka qusuran kuma an da Allah ya so sai ya sanya ma gidan sarauta gidan mulki in an zo gari daga sama ya saka an zaro gida kawai sai ya tsaya a gari wannan ba a ci gidan annabi ne wani sai ya yi imani da haka to ai Allah ya rufe abin ne dama ikon Allah ne Allah yi shi a rike sai aka kawo annabi kana ganin sa wani ma sun tashi tare sai kuma mala'ika ya zo masa kuma wataƙila ka kafi shi kuɗi in ba Allah ne ma ba ya bada ya ka yadda in ka ɗauka kuɗi yaddar Allah ce kamar yadda ka sanna ka ɗauka kuɗi yaddar Allah ce wanda kuma kuɗi duniya Allah bai ɗauke ta komai ba wani kuma ce Allah ce ya ce laula an takuna laula an yakuna wa laula an yakuna an-nas ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahman libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha Allah yace walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan ba dan kar mutane su zama al'umma guda daya ba su tafi alal kubur akan kafirci kowa ya zama kafiri sai Allah yace laja'alna liman yakfuru birrahmani
da sai mu sanya ga duk wanda ya kafircewa Allah saboda kafirci ba komai ba dadewa a duniya ai wani gida kamar yadda ake yin Abuja dinnan gida ne Allah gari ne Allah yi da kansa aka in ka zama kafiri sai a dauke ka a kai ka kuma a cikin garin za mu sanya ginin gidan wato da ginin gidan da kofofin gidan na zinare na azurfa ne sannan matakala kamar yadda ka san beni din nan shi ma da azurfa za ka taka ta kan wannan za a rinka tafiya suna hawa wal buyutihim abwaban masururan alaiha tajibu Allah ya ce wal buyutihim haka nan gidan da ji kofar gidan zama da kofofi na zinare wasururan da kuma gadaje na hawa shi ma kirar Allah alaiha akan gadan yadda ki una za su rinka kishin gida in ba dan wato kan duk mutane su zama ba Allah ya ce da duk wanda ya kafirce saboda duniya ba komai bace sai amara ka wal qurba da kuma kayan ado irin na zinare wal kull zalika amma mata'ul hayatid dunya Allah ya ce wa in kull zalika ba komai bane wannan lamma hayatul hayatid dunya lamma mata'ul hayatid dunya sai dai dan jin dadi ne na rayuwar duniya kawai wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin Allah ya ce wal akhirati amma lahira inda rabbika wajen ubangiji lil muttaqina ajiye ta ne da masu tsara dokokin Allah ashe wannan yana nuna mana cewa duniya ba komai bane wai ana raina shekarun da kake yi ne tun ran da ka balaga sai a ce tafi can ka zauna sai ka shekara 100 ka mutu baka more ba in ka mutu ka shiga wuta sai Allah ya ce ba dan kar mutane duk su zama ba saboda Allah ya san mutane idan da za a yi gida kamar Abuja a ce duk wanda ya tafi ya kafirci Allah ne ya yi sai wani da yamma ya zo ce shi ma zai tafi saboda mutane suna da tsaurin kai to ba ga haramun ba mutane suna tafiya kai ta sun san haramce wannan ya san haramce sai ya tafi wancan ma ya san haramce sai ya tafi ce Allah zai gyara Allah ya kare ashe kenan duniya ba komai bace a wajen Allah shi yasa annabawa da yawa amma annabawan da Allah ya mallaka musu duniya ƴan taki ne kaɗan ƴan kaɗan ne annabi yana cikin gari za a ga akwai wanda in ka ɗauko annabi Musa alaihi salam ƙaruna zamaninsa duk duniya ba wanda ke ƙaruna kuɗi in mulki ne fir'auna kuma annabi Musa yana nan da rai kaga duniya ba mulki bace ba komai ba Allah bai ɗauke ta komai ba ka dai rayu da imani ka mutu da imani wannan shi ake nema alkhairin yana ina yana lahira Allah ya tsara mana shi Allah ya ce kama za su fito balle in ka ji za su yi ta kaba babu shabawa na rahama ce
in kana nan duniya idan kuna ma postin na sai ki jika sai ka shafa in ka shafa baka da jiki wallahi da ba ma kuma ma gurin shafa kana da dauri Allah ya ci muqarrabin suna daure da awunalika zuhura a wannan lokaci ne da kike kira halaka halaka sun halaka sun halaka wallahi da ba a rarashi ana duniya ko da cikin musiba in kai shi ku da mawani da zuciya ka ima jaji ya ba ka haƙuri to lai da in kana wannan kukan da ba kai ka saya na a wannan lokaci ba da raji zai ji ana ce musu la tad'u al-yawma zuburan wahidan wa la'u zuburan kathira abinda malaiku suke ga musu kenan la tad'u al-yawma zuburan wahida yau kar ku kira halaka so daya wani zuburan kathira ku ta ci halaka ba ta da amfani ba za ku fita ba Allah kare Allah ya ce ula lalika khairu amlanatul kulli allati yu'ida mutabun kana dawam yana wa masira to Allah ya dawo da mu da tambaya kuma kai sai ka amsa tambayar a zuciyarka Allah ya ce qul azalika khairu kace wannan shine alkai mutun ya gode abin da yake so a duniya ya je a wurga ci jahannama a rika wannan an gama da shi a lahira am jannatul kulli ko kuma aljannatu dawama wacce in mutun ya shiga dawama yake Allah ta wuce idal muttaqun wacce akai tattalanta ga masu tsara dokokin Allah kanat lahum ta kasance gare su su ɗan aljanna jaza'an sakayya wa masiran kuma gurin zama wato sun koma an zauna ba fita daga ciki shin shiga wuta ne alkhairi ko shiga aljanna shiga aljanna amma sai an yi fada da zuciya wannan rikicin du'a nan yake a zuciya ne in zuciya akwai wanda yake mallakar zuciyarsa akwai wanda zuciyarsa take mallakar sa wani sai yadda ya sa zuciyarsa take yi wani kuma sai yadda ta saki yake yi cikin ababen da ake bautawa a duniya sharrin abin da ake bautawa shine zuciya idan mutum ya bautawa ice gobe kiyama zai ga ita za a musu kuma shari'a kamar yadda zamu ji gaba in ka bauta mala'ika za a ga mala'ika in ka bauta aljanu za a fito a muku shari'a in ka bauta isa za a maka in ka rike wasu malamai kace waliye gobe kiyama za a gansu za a tambaye su su suka sa kai ka sa kanka amma idan mutum ya bauta zuciyarsa sai a tayar da shi cikin masu bautar wannan Allah kuma babu abu me kike bauta wa san ranka mutum ya ce haka na gadama yadda na gadama haka zan yi wai addini bai ce da gadama kai dama ne addini babu dama yadda aka saka nan kawai an saka sunanka bawa bawa marar yanci ranar da kace kana da yanci ka fita daga bauta subhanallahi kai wato kai zanga-zanga wa bautan ne amma bawa shine wanda bashi da yancin an ce ina sai ya tafi tsaya nan ya tsaya je ka can shine bawa ake nufi ba zai ce yadda na gadama zan yi ba Allah ya samu dace gaba sai Allah yake cewa lahum biha ma yasha'un khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula Allah yake lahum biha ma yasha'u su yan aljanna cikin aljanna suna da abin da suke sha'awa duk abin da suke so sai a ba su kuma wani abu mai dadi khalidin da waba suke ba futa kana ala rabbika wannan ya kasance a wajen ubangijinka wa'dan alqawri mas'ulan wanda ake tambayar sa yas'aluhu wato ana tambayar uban yas'aluhu ana tambayar sa min wa'din game da alqawri bihi da shi Allah din yi alqawri din bi qawlihi yadda Allah yake cewa ra ko kuma mu'mine suke cewa rabbana wa atina ma wa attana ga wannan tambaya ce mu'mini suke suna ce rabbana wa atina ya ubangiji ka ba mu ma wa atina abin da ka mana alqawari shine aljanna wala tukzina kharka kunyata mu ka tabar da mu yawmal qiyamati ranar tashin alqiyama innaka la tukluful mi'at kai baka sa ba alqawari to wannan tambayar dama mu'mini ko kuma mala'iku ne za su tambayi Allah wato alqawarin da aka yi mu'mini ya Allah ka ba su kuma sai ubangiji ya bayar Allah ka ba mu gaba sai Allah yake cewa wa yawma nahshuruhum jami'an
kusan bayan an ce in ka bautawa wani za ka ga shugaban kiyama ko to sai ka kira manyan masu daraja ko aka nuna mana masu daraja kenan kananan sune Allah Allah yace wa yawma yashuruhum ranan da Allah yake tara su wa ma ya'buduna da abinda suke bautawa min dunillahi ko ma bayan Allah ai ga yaro shine wani Allah minal mala'ikati game da mala'iku wa Isa da annabi Isa wanda suka bautawa masa wa Uzair da kuma wanda suka bauta wa Uzair annabi Uzair wal jinni da wanda suka bauta wa aljanu sauran tarkatin da ba a fade su ba to har da su suma fa ya kulu sai Allah ya ce a antum adalatin ibadi shin ku ne ku batar da bayina wayannan fa annabawan da salihan za a tara Allah ya ce ku ne ku batar da bayina haula'i wayannan amhum dallu sabil ko kuma su suka bata da kansu za a tambayi annabi Isa a tambayi annabi Uzair a tambayi mala'iku da aljanu da wanda aka bautawa sai Allah ya musu wannan tambayar gaba sai Allah yake cewa qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin mata'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qawman bura qalu sai wanda aka tambaya din nan ce subihana ka tsarki ya tabbata gare ka ya Allah ma kana yan bagilana ai bai dace a gare mu ba annan takiza mu muriki na mana takiza muriki min dunika wato kuma bayan ka min auliya a mace waliyai mu ba za mu yaka muriki wasu mu ce masoya kenan mu ba murka ba balle wani rike mu walakin sai dai mata ta hun kajiyar da su dadi ne wa aba hun kuma ka bai ubannin su dadi hatta na su zikira har suka manta alqur'ani aka musu wa'azi suka ki ganewa suka ki karban alqur'ani wa kanu qauman bura suka zama mutane wanda suke halakaku su wayannan sun fita kenan sun fadi abin da yake gaskiya kuma da ma Allah ya sani nan fa qad kadzabukum bima taquluna fa ma yastati'una sarfan wa la nasra faqad kadzabukum haqiqa sun kareta ku bima ta kuluna ga abin da kuka fada kun ce kun bauta wa sa annabi Isa kun bauta wa su zairu kun bauta wa malaiku da aljanu da wanda ake bauta to ga su an tara su ce kariya kuke fa ma tasdiuna kuma ba ku da ikon wato a sarfar ku dauke wannan azaba da kanku wala nasara ku ce ba kanku Allah ya ce wani yanzu da likuwa da duwe shirka za mu bincika wanda duk aka same shi yayin shirka minku daga cikin ku nuzik za mu dandana nuzik za mu dandana masa azaban kabira azaba mai girma Allah baya sauki baya da yawan kada shi da wani domin butulci ya kai butulci ya halice ka ya baka lafiya ya baka nutsuwa ya kiyaye ka ya raya ka sannan ka jirgi da wani ko ka bauta wa wani ba zan daidai ka ba zaman lafiya so ka bauta wa wani ya halice ka shi ne Allah akwai da ne da yawa duk kana bauta masa kana da nutsuwa sannan ko ba wani ya ma kai halice ka Allah ya samu da shi azara hausa a gaskiya wajen tauhidi ana wasa da shi ana wasa da tauhidi Allah arzuta mu da yin tauhidi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ne shekara 13 diri abin da yake karantarwa tauhidi kun yi wannan asura me aka ce mata makiyya me yake karantarwa tsantsan tauhidi ana so kar ka je goben kiyama a samu kari wani Allah ba Allah da ya dawo sauran shekara 10 da yin Madina duk surar da za ta samu akwai mu'amala a ciki amma kuma akwai tauhidi me wannan yake nuna mana ne nan mana muhimmancin tauhidi amma mu za ga abu kadan ya raba ka da Allah wanda bai da tasiri bai da komai Allah ya kare mu Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuruna al-azwaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah atasbiru wa kana
wato zaka faɗi magana tunda ƙarya kake hauka kake sai a rabu da kai amsar ma ba za a baka ba ana so a ga maka abin da zai amfane ka yaso daga baya baka amsa in ka ji mutuna ce kaka kai ibada amsa wata kila yana zargin amsar sa ne amma in mai karfi ce hujja sai a kyale ka sai can wani lokaci a wata hira ma sai ka ce a ashe dazun na shirme nayi in an baka amsa Allah ya ce wa ma arsalna qablaka ba mu aika fa kafinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama min rasulin wani annabi illa innahum sayyidi su annahum su yaquluna da'ama suna cin abinci wa yamshuna fil aswa kuma suna tafiya kasuwa dama mu taba ce ga wani annabi wanda yake sandarare ba cin abinci babu wannan suna cin abinci kuma jiki ne da su kuma suna zuwa kasuwa Allah ya ce waj'alna ba'dakum li ba'din fitnatanku amma mun sanya sakin ku tsakaninku da tsakani fitnatan wato dan uwa ya zama fitna ga dan uwa atazbiruna shin za ku yi hakuri yadda aka ajiye ku kana rabbuka basira ubangijinka ya kasance mai gani ma'ana fitnatan menene two party ake cewa fighting idan zamanin cewar nan mumini nan kafiri akwai fitna ko ba fitna abinda yake dadadawa mumini rai shi kuma kafiri yana bata masa rai abinda yake farantawa kafiri rai shi kuma mumini yana bata masa rai fitna ne fakiri da attajiri tsakanin su fitna ne idan zaka kece rai ne kawai baka sadaka to haushinka fakiri yake ji amma in kana sadaka kana zakka to murna yake yi wannan shine jarabawa a tasbiruna shi fakiri ya dade gunda aka aje shi shi ma attajiri ya dade gunda aka aje shi ne lura da fakirai ya kyautata musu in ba haka ba kuwa in ka wuce ko wata musiba ta same ka sai Allah ya kara saboda baka da amfani haka tsakanin basaraki da talaka fitina ne amma idan sarkin yana adalci to yayi abin da aka sashi kenan shi kuma talaka yayi da'a yayi abin da aka sashi kenan in sarki azzalimi ne in wata musiba ta same ni talaka sai ce Allah ya kara don haka bangare da bangare fitina ne haka nan shi fakiri fitina ne Allah ya canza masa rayuwa in gida ne gidan cikin wahala in gidan haya ne ba a sha'awar abin fakiri idan mata ce kai kike kike menene kamfen wa matar ka in baka da kuɗi wato sai ba taimako in yanzu mai kuɗi ya fara neman wata sai ka ji wasu na kin ci sa wani ne zai aure ki ka kin dace in bakiri ne hede shi kadai ba mai taya shi ba wanda zai ce kin ci sa ita ma ta dauka ga tsaya ke mata saboda to matsayin da Allah ya aje shi din nan shin zai yi hakuri kare dauka Allah baya san sa Allah yana ganin sa Allah yana lura da shi Allah kuma yana san sa watakila ya fi wani katan attajirin daraja watakila ya fi wani katan basarakin daraja amma in yi hakuri a gunda ka je shi shine Allah ya ce ubangiji yana kallon ku Allah gaba sai yake cewa wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw 'utwan kabira Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana manyan kafirai kenan wa'anda ba su kaunar haduwa da mu ma'ana ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba wa kala suka ce laula unzila alaina almalaikatu dan me ne ba saukar da mala'iku a kanmu ba su zama su ne manzanni a kawo wato mutum dan uwan mu auna rabbana ko kuma mu ga ubangijin mu in shi din a kawo to amma ya zama na ubangiji yana cewa da gaske yake Allah ya ce laqad istakbaru haqiqa sun yi girman kai fi anfusihim wato a cikin ransu kafin su faɗi wannan maganar wani wata shegantaka ta fito daga ransu wato utuwar kabira kuma sun tafi ƙetare haddi wanda yake mai girma in ka ji mutum ya faɗi mummunar magana ba bakin ne ya fara faɗa ba sai da zuciya ta shirya kenan Allah ya tsare mu gaba sai Allah yake cewa yawma yarawna almalaikata la bushra yawmin lilmujrimin Allah ya ce wa yaquluna hijran mahjura Allah ya
ce yawma yarawnal malaikata ranan da take ganin malaiku la bushra yawma idin lil mujrimin babu bushara ga waɗanda suke wato mujrimai wa yaquluna suna cewa hijra ma'ana tsai Allah ya tsare ni mahjuran Allah ya kare ni sun dauki abun wasa ne ba su shirye ganin malaiku ba sai kawai su ga malaikun sai su dauki al'ada su ta duniya kamar kaga abun tsoro ku ce a'udhu billahi wa in ka rufe ido sai ka daina ganin sa to sun rufe sa kiran wani malaika kawai an dauke nauyi daga kallon su kun san ko fa a duniya za a halakar da mutane dauke musu nauyi ake kamar irin wanda ake halakar da su zamanin adawa ko zamanin sabburawa da sauransu nauyin da ba sa ganin malaiku ko aljanu duk sai a cire sai ga malaika kawai ya saka a gaba kai ta gudu kana karaji to waye zai gudu malaika wanda ma hukaci gara ma kai zaman ka kawai karka sha wuya sai ka gama gudu ya tafke ka Allah ya kare mu to su malaiku ranar ayi kafirai ba bushira mu'minai su ne ake ce muku albushir ba sai ka ce goro sai a ce yau aljanna ta kace Allah ka arzuta mu da aljanna gaba sai Allah yake cewa wa qadanna ila من عمل فجعلناه هباء منثورا magana sai alqurani alqurani littafin ubangiji wanda aka aika wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma gurin bayin allah allah ka samu na ciki allah ya ce wa qadimna sai mu gabatar ila ma amilu bi sa'abin suka aikata min amalin na wani aiki min alkhairi na alkhairi ka sadaqati kaman sadaqa wasalatin rahimi ko kuma in sun sadar da zumunci duk sai mu nuna musu fajal na wasu sai mu sanya shi haba'an wato kura mansuran abar watsarwa in ta tashi saboda babu gishiki ba tafhidi sai ta watsai ko sai Allah ya dauki alƙawari wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara Allah ya ce fa man ya'mal wanda duk yayi aiki mithqala dharratin gurgudan nauyin ertin ruwa na alkhairi ya rahu zai gashi wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara haka nan wanda yayi aiki na sharri gurgudan ertin ruwa gobe kiyama ya rahu zai gashi na sharri zai gashi zai ga na alkhairi zai ga na sharri to sai a gwada masa in ba tauhidi an nuna maka ga aikin da kai ka sada zumunci kai komai amma sai a daga shi ya zama kura a barwa tsarwa saboda ba tauhidi a ciki Allah ka azuta mu da tauhidi gaba sai Allah yake cewa ashabul jannati yawma idin khairun mutaqarriban hasab maqila Allah yake ashabul jannati mabuta aljanna yawma idin a wannan rana shine yawmal qiyamati ranar alqiyama khairun sune suka fi alkhairi mustaqaran wajen tabbata ita ce aljanna akan kafirai da suke a duniya wa hasanu maqilan kuma sune suka fi kyakkyawan gurin kailula gurin baccin dadi irin na safe ko na yamma to alahira ba a bacci sai dai hutu kawai ba ma hutu dan gajiya ba sai dai jin dadi kawai domin lahira bacci gajiya ne waja'alna nawmakum subata mun sanya baccinku ya zama hutu to a lahira ba a gajiya dan haka ba bacci ba za ka yi bacci ba balle wata rahama ta wuce ka kullun kana gani kana ji in a wuta kake ma ba bacci kana haduwa da azaba iriki ba rantsai do Allah ya mana tsari da wuta Allah ka ba mu aljanna Allah ya ce wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila Allah ya ce wa yawma bi ma'ana tina yawma tashaqqaqu as-samaa'u ranan da ake tsatsa ga sama bil ghamami da girgijar da kake gani kamar sama kamar girgije ya tsatsage wa nuzila al-mala'ikatu kuma saukar da mala'iku tanzila saukarwa shine ranan tashin al-qiyama in ka ga wannan alamar kiyama ta kasance ba wani alamar ba gurin gudu mala'iku suna saukowa kawai an dauke nauyi daga idanka an ce akwai tsoro ranar tashin alkiyama 2000 wannan tsoro kwaya ɗaya idan ɗan inda za a nuno mana shi duniya ba wanda zuciyarsa idan da za a nuno mana wannan tsoron wato a duniya babu wani wato babu wani wanda ransa zai zauna a cikin kirjinsa zai fice kawai saboda tsoro
to amma ranar za a fito da su karara kuma ba da maka gudu kuma ba haka mutu ba Allah ya ce gaba al mulku yawma izin al haqu lirrahman wa kana yawman ala al kafirin asira Allah ya ce al mulku yawma izin mulki a wannan rana al haqu na gaskiya lirrahman na Allah ne na mulki tabbatacce kuma na gaskiya wanda ba abokin tarayya a ciki wa kana yawman kuma wannan wuni alal kafirina kan kafirai asiran mai tsanani ne ba sauki in ka kafiri yana cikin tashin hankali bai da nutsuwa na wa yawma adu zalim ala yadaihi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila Allah yace wa yawma adu zalim ala yadaihi ranar da azzalimi yake cizar dan yatsarsa yaqulu yana cewa ya laitani ya kaito na ita kanzu ina ma na rika ma'ar rasuli tare da manzo wato na rike shi sabilan tafarkin manzo sallallahu alaihi wa sallama ko a duniya kaga mutum yana ci jaharcin ya tsinsa ba ta kiyo ba to balle a lahira kuma wannan nan ne karshen rana ba saura sai aka samu kuma kana cije ya tsanka ta baci maka mutum yana cewa ina ma na bi tafarkin annabi sallallahu alaihi wa sallam ina ma na yi sallah akan iyar da take ina ma na yi tauhidi na kadaita Allah ban hada Allah da kowa ba Allah ya samu dace gaba sai Allah yake cewa ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila wato mafi yawa an ga mutum ya bata to mummunan aboki ne Allah ka tsare mu da mummunan aboki mafi yawa an ga mutum a zina to aboki na da abokin zina wanda yake taya shi su yi an gan shi a cikin shirkar ma yana da abokin shirka wanda yake sa su yi fasikanci yana da abokin fasikanci wanda yake taimakonsa su yi Allah ya mana tsari da haka Allah ya ce ya wailata laitani shi wannan wato wanda i asara gobe kiyama zai ce ya kaito na lam attakhidh ina ma bari qulanan wani kalilan ya zama bada di masoyi na ba ruwaya an ruwaito an abi hurairah radiyallahu anhu daga abu hurairah Allah ya yarda da shi kala yace kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah mai tsira da amanci yace yusharul mar'u ana tara dan adam ala dini kalilihi akan addinin wato masoyinsa faliyan dur ahadukum dan haka dayan ku ya duba man yukallil wanda zai aboki da shi gobe kiyama ana tayar da mutun akan addinin dan uwansa dan haka faliyan dur ya duba man yukallil waye zaka yi aboki da shi kar ka je kai aboki da wanda ba shi da addini kuma turmazi shi ma ya rawaito wanda yake ce shi ma daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tusahib illa mu'mina kar kai aboki sai mu'mini wala yaqulu da'amaka illa taqiyyun kar kowa ya ci abincinka sai mai tsara dokokin Allah ma'ana ka san waye abokinka wani malami ina cewa idza ma sahibtal qauma fashab kiyarahum idan zaka abokanci mutane ka duba wanda yafi ka abokance su idan kana da aboki wanda ba ruwansa da Allah ba ruwansa da makaranta ba ruwansa da tauhidi kai ma haka zaka zama Allah ya tsare mu gaba sai Allah yake cewa la qad dallani an zikri ma da izani wa kana shaytanu lil insani khazula shi da kansa yana cewa la qad dallani an zikri hakika abokin cannasa ya batar da shi game da alqur'ani ba'da iz ja'ani bayan alqur'anin kuma ya zo mini amin wa alina fahimta wa kana shaytanu shaydan ya kasance lil insani ga dan adam fazulan mana mai barin sa ya kuma barranta da shi shaydan in kaje kace ka bata barin shaydan da kai ya gama da kai dama abin da ke buri ka zama dan wuta ka taya shi zama a cikin jahannama Allah ya tsare mu gaba sai Allah yake cewa wa qala ar-rasul ya rabbi inna qawmi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahdura Allah yace wa qala ar-rasul manzo yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya
ya rabbi ya ubangijina inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura mutane sun riƙe alqur'ani aban kauracewa mutane suna kauracewa alqur'ani ba sa san alqur'ani ba sa san hukuncin alqur'ani sai kakkama wani abu da bancan in mun duba rayuwar mu ta yanzu shirin yahudu ba dan taimakon Allah ba da yahudu tun ya gama da mu Allah kana taimakon mu duk an duba da barbaro na raba ka da alqur'ani na raba ka da Allah ga sunan kacakaca an shigo birni bol baka san iyakar su ba akwai ta tebur akwai ta hannu akwai ta mata yanzu ma hada ta sarakai zai ya dubo wanda suka fi kowa daraja a cikin ku sai a ce su je su yi bol su yi ta bol su yi ta tsalle a samu dai wai kana ta wasa kana ta wato shargalle har ya har mala'ika mutuwa zai dauke ka baka kintsa ba yaranmu wanda da tarbiyyarmu dudda in dan ariyar nan ne ko yana so ko baya so ko ya gane alkhairin ko baya gane alkhairin sai Allah zanta masa ya karanta alqur'ani ya iya rubutawa ya iya wasarcewa an yi wannan zamanin da ko bai ba yanzu ma haka ne yanzu ga yaro matashi ba shi da haddar izifi guda a rasa kuma in ka rubuta masa alqur'ani su tsara ɗaya ba zai iya karanta maka ba me addininsa zai ce maka musulunci da me ginshikin musulunci zai ce maka alqur'ani amma an raba shi da alqur'ani to daga lokacin da al'umma suka je haka ana samun mutum ɗaya wata ran sai a samu biyu wata ran sai a samu anguwa wata ran fa sai a samu gari guda ba a samu wanda ya haddace alqur'ani ba wata ran za a samu gari guda babu wanda zai iya fasarta mutane alqur'ani in an samu haka ko mutanen su yadda kokar su yadda an faraba su da alqur'ani za a zauna ne kawai kaman dabbobi ba su da hankali ba san abin da suke yi ba to yahudawa duk hanyar da suke bi su yaudare mu suna bi yanzu a bol din nan za ka ga baki har ya kai kokoli amma ilimi wanda yake mai amfani da wuya ga baki ya yi nisa kan ilimin bol din nan kawai na san Najeriya ko ba samu ba muna kira mota irin mota ba ilimi ba ne? Ilimi ne abu mai amfani ba ruwan suna nan suna ta yi da 'ya'yansu kuma duk wani abu da ke gani ana janka akan iskanci da sauransu bol ɗin nan da kake gani ana yi a duniya kai ka taɓa jin an ce ga ɗan shugaban Amerika yana bol? Ka taɓa jin ɗan shugaban Ingila yana yi? Duk sauran ƙasashe ba 'ya'yan shugabannin su an ajiye su don me don su yi karatu su mulki sauran jama'a kai kuma gudu da bol kawai an kuma raba ka da alqur'ani Allah ya kare mu amma Allah ya sa mu gane in ka riƙe alqur'ani Allah zai taimake ka in kuka bar alqur'ani in wani ya taso maka zai faɗa da kai to in ya bi ka wayo zai cuce ka amma in kana da alqur'ani akwai taimako da alƙawari Allah ize maka Allah ƙara taimako mu amin gaba sai Allah yake cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin Allah yake wa kadhalika rabbika hadiyan nasira Allah yake ga wa manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da rarashi Allah yake wa kadhalika kamar haka ne kama ja'alna laka aduwwan min al-mushriki qaumika kamar yadda muka sanya wato mukiya daga mushrikan mutananka ja'alana muka sanya li kulli nabiyyin ga kowane annabi aduwan yana da makiya min al mushrikin daga mushrikai wakafa bi rabbika amma ubangijinka ya isa izam hadiyan mai shiryarwa laka gare ka wa nasiran kuma mai taimako a gare ka Allah shine mai shiryarwa Allah shine mai taimako Allah ka shirya da muka taimake mu amin gaba sai Allah yake cewa wa qala allazina kafaru laula anzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa radalnahu tartila wa qala allazina kafaru wa yanzu kafurta suka ce laula anzila alayhi alqur'anu dan me bi a saukar da alqur'ani a gare shi ba jumlatan wahidatan a saukar da shi wato tari guda kat taurati kaman a taura wal injili da injila wa zabura da kuma zabura qala ta'ala sai Allah yake nazal ichi nazalahu mun saukar da alqur'ani ne kadhalika haka yadda aka saukar da shi mutafarriqan
wato yanki yanki linu tabbita bi fuadaka dan mutabbatar da shi a kirjinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama warattalnahu tartila kuma da ka karanta shi ajeren daki daki Allah ya ajeye shi yadda yake bukata sai wata matsala ta zo sai a saukar da aya wacce za ta warware wannan matsala a shekara 24 din nan shine dare da sauran shekarun duddun zo ba komai zai zo yana cikin wannan shekara 23 Allah ya ci wala tulaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira Allah ya ci wala yatunaka bas zuwa maka bi mathalin da wani misali don su bata gaskiya ko al'amarinka illa ji'naka bil haqqi kuma mu sai mun zo maka da gaskiya wanda zai tunkude wannan wa ahsana tafsira kuma abin da yafi tafsiri ana fada mutane duk sai su gane na'am alladhina yuhsharuna 'ala wujuhihim ila jahannam ulaika sharrun makana wa adallu sabila Allah yace alladhina sunne wa anna yuhsharuna wanda ake tayar da su 'ala wujuhihim a bisa fuskar su ma'ana kife ana kora su zuwa wutar jahannam shine ila jahannama zuwa ga jahannama ulaika sharrun makanan wayannan sune suke da mugunan matsayi gobe kiyama gurin zama jahannama wannan goyamu wannan wa dallu sabilan kuma ya bata wato tafarki hanya da za a biya tafi jahannama wannan mumunar hanya ce Allah ka tsare mu da ita wanda duka da ce tafi jahannama to bashi da wani amfani kuma ubangiji baya san sa baya kaunar sa tunda ba ruwan sa da shari'a ba ruwan sa da Allah baya kaunar Allah ya kama wani abu da bancan ya ce shine ubangijin sa kuma ubangiji ya baranta da shi sai dai wuta kawai Allah ya tsare mu Allah ya ce wala qadata ya Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Harun wazira sai Allah ya jiwo mana kissa a nuna mana dai annabawa tafiyar su dai manufar su daya kuma mafi girma abin da annabawa suke karantarwa da kuma duk malaman suna a duniya shine tauhidi duk iya ibadar ka an baka da tauhidi shirme ne kamar yadda yake akwai a cikin kasar nan kun ga mun taɓa mana misali da maye a kasar Hausa aka girmama shi aka ba shi matsayi irin na Allah ba za ka san kana cikin hatsari ba sai ka tafi lahira domin a zuciyarka ka ɗauka cewar banda mai kashewa ubangiji akwai kuma mai kashewa maye na garinku yadda za a gane abin yana da hatsari na taɓa ji a raidowo da kunnena babban mutum a ƙasar nan wanda yake ta wato takarar shugabancin ƙasa sai aka ce mai kafa so a duniya sai ce addinin musulunci ya faɗi bai bar magana ko bai faɗa ba sai aka ce mai kafa tsoro a duniya sai ce maye Allahu akbar to me kike tsammani mutum zai shugabanci Najeriya amma kuma yana cewa akwai maye kuma ma wai shi yafi tsoro kaga akwai hatsari in mutum yayi gashin baki ya bar gashi yayi muzu muzu ce shi maye ne sai su daidaita duk abin da ya sa shi sai yi wanda mafi yawa yawancin maita a ƙauyuka ta ne a ƙauye guri ne wanda yake sai ka samu abin da za ka iya kare kanka in ba kare kanka ba tunda ba hukuma sai ka samu ƙaton gari ba ɗan sanda ma in kana shiga ƙauye za ka ga haka za ka ga babban gari da jama'a da yawa ba ɗan sanda kana nan ba hatsari wannan kowa sai tare da me zai kare kansa ka ga kace kai ma yayi to kowa sai ya rabu da kai kai shi ne zubin nan a yi mafi yawa ya fi abu an kana shiga ƙauye za ka samu wani an ce mana mayan ne kuma shi ma ya ce mayan da ya yarda sai ya gaba mai dukan ɗansa irin masu kuɗin nan su taɓa matan mutane saboda sun ba mai taɓa matarsa saboda ya ce shi ma ya yi sai ya zama lafiya kawai amma abin shirme ne ba musulunci ba ne ba mai kashewa sai Allah ba mai rayawa sai Allah don haka duk annabawan nan da suke kokari su karanta da mu kenan shine tauhid su dora mu akan gaskiya yadda al'amari yake shine Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba haqiqa mun bayo annabi Musa littafi shine a taura waja'alna ku muka sanya ma'an tare da shi akahu haruna wazira mai taya shi ma'ina dan uwansa annabi haruna na'am fa qulna rahaba Allah ya ce fa kullu rahaba muka ce ku tafi
ubiyu ila alqawmin ladina kadzabu bi ayatina zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyin mu an gwada musu tauhidi shine fir'auna da mutanansa ba su yadda ba an gwada musu risala ta annabi Musa ba su yadda ba a sababin wannan fadan marna mutadmira muka halakar da su halakar wan ji Allah wa qawm nuhin lam akadzabu ar-rusul lamma kadzabu ar-rusula lokacin da suka karyata manzanni bi takdibihi wajen karyata wasu nuhan wato annabi nuhu litumri lubzi saboda tsawon zaman sa cikin mashkin su fa ka'annahu ar-rusul kamar manzanni dan suka karyata annabi nuhu shi kadai sai suka karyata manzanni aw li anna takdiba ko kuma takdibihi ko karyata shi annabi nuhu تكذيب للباكر لباكر وترسل وتقريتاوا ني لباكي ga sauran annabawa litiraki saboda hadonsu ilmaji cikin abin da suka zo bi tauhid wajen karyata Allah a cikin nan in karyata annabi da gobakiya ba sai ga aka da duk annabawa an cika karyata su me ne dalili saboda duk abin da suka zo da shi ne to mutanen sa Allah ya ce sun karyata annabi nuhu gaba daya Allah ya ce fadan marnahu sai muka halakar da su tadbiran halakarwa nan ha ba shi ne fadan marnahu ba a garagarahu muka dirye da su a cikin ruwa waja'alnahum linnasi kuma muka sanya su ga mutane aya a abin lura in ka zo kun labari an dirye da mutane an rabu da zaka nutsu Allah ya ce وَاَتَيْنَاكُمْ مُلْكَ التَّبِيلِ الظَّالِمِينَ كَالظَّالِمِينَ عَذَابًا أَلِيمًا عَذَابًا مِنْ رَدَدِي كُنْ غَنِي أَلَّا يَأْتِي يَا حَلَكَ دَمْتَرَ عَنَ النَّبِيِّ كُمَا يَسْنِي أَبُنْ آيَةً آيَةً تَفَرْكُوا تِزَامُ الْوَرَدَ إِتَا أَكَنْ تَوْهِيدِ يَا كَالَكَ الدَّسُ تَمْيِكُمْ وَتِزَامُ الْوَرَدَ إِتَا كُلِّنْ أَلَّا يَنَا بُوَيَنْ بَايَنْ كَرِي أَسَنِي بَايَا الْوَرَدَ يَوْمْ مُتَانِي دُونِيَا كَالُوا بَهَرَ الْأَبَيَا تِيَسِ كَدَ مُتَانِي amma Allah sai goyi baya mutane da basu tamani ba su tamani ba don me ne suna tare da shari'a Allah dole mutane waɗanda suka ki bin shari'a din Allah ya saukar da ruwa suna ganin abun wasa tun suna hawa bushiya suka daina duk yare suka mutu akwai aya ko ba aya ana nuna mana ubangiji shi ba kamar hukuma bane ko kuma tsarin demokradiyya ba wanda suka fi yawa ko lalata tuni su ne da gaskiya ko su ne da ƙarfi a Allah ba haka ba Allah gun shari'ar sa yake in mutum ɗaya ne ke bayan shari'arsa Allah yana bayan sa kuma Allah zai taimake shi Allah ka taimake mu kenan in za ka yi wa'azi ba za ka ce cewa duk duniya an rikice ko kowa yanzu ya rabu da Allah ko duk mutane da sarakuna da attajirai da talakawa duk an rabu da Allah ya za ka yi kai ma sai ka nashe ka bi su ka lalace tsayawa za ka yi a kan gaskiya ko kai kaɗai ne in ka mutu a kai ka dace kuma da yardar Allah Allah zai taimake ka a hankali har sauran mutane su biyo ka kamar yadda muke gani babban malaminmu a Sheikh Isma'il Idris Allah ya ji kansa yadda Najeriya take a dada ya tsorata da wazin mai tasiri ba domin kasar yake ruwa kowa wani iri ne ba za ka iya gane cewa ga wannan wanda yake kuma ana san Allah za ka iya samu ana karanta Al-Qur'ani wani ko wata ta zo ba za ka iya shi da kalmomi ta kome ko wuce da dai kuma da faru amma da in yi ma Al-Qur'ani ta kome an ta zo ana ta wa'azi ana karantarwa karatu ya rinka shiga da za ka je ka samu mutum ba boyi karabi mai ka samu kamar ala ramma wanda yake da tsantsiya yana da rufe ka samu matar sa bata samu ka jarawa an ya kuma ya ka ba ka sanar da aka zo ana tadin makarantar mata ba irin abin da aka rinka ce izara ta kawo fitina ya za a yi mata su yi karatu kaza kaza aka yi ta bada ala ramma fa yanzu ta zo da karanta innal muslimina wal muslimat har zuwa karshe amma ya ce su mata banda su karatu wannan ba kai karatu ba kai dan wuta ne kawai ba daɗin jiya ma haka abin yake don haka ashe kenan karatu akan kowa yake
aka ba zama aka kama karatu Allah kawai san miliyoyin mutanen da suka yi karatu. Cin nasara da Allah ya kawo wannan kungiya, Allah ya kara mana. Kuma ba ta da hankali ƴan Shi'a sun zo a yi kone-kone a ba tafiyar mu ne wannan ba. Ta mu karantarwa kawai. Ana karatu karatu ya rinka shiga cikin soja, cikin ƴan sanda, cikin ƴan siyasa. Har ma Allah ya taimake mu da muka samu danmu yana hawa yake shari'a. Allahu Akbar. Me kike tsammani inda ba shi da aqida ko ya ce shari'a nan zai fasa? Domin duk duniya sun zubo kansa. Amma da yake akwai aqida ya san ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah. Ya bani sha'awa da muka je wa'azin Kabi. Gwamnan zam a gwamnan Zamfara da ya hawo mumbari yace ni wallahi abun ma har yayi tsauna daukawa haka ina kabari. Ku nemi kasadin ku ji. Akan mumbari a wa'azin ce bai fada. Abin da ya sa gaba kawai lahira. Me kike tsammani mutum a bashi gwamna in ba karantar musulunci ya danna gwamnan baya ya sa lahira a gabansa? Wani ba da nan duniya ake ma da dodo, ba wani ma mace ake ba ke rabuwa da Allah? Mace ba? Wace nike kan shi da hita tsufa? Eh, a wata ba? Allah ya sa mu dace. To kaga a shi kenan. Karantarwa yadda take tasiri da an tsorata ba za a kai wannan matsayin ba. Allah kawai ya san alkhairin da yake cikin ƙasar nan yanzu. Da ki shi na addini ba duk ba mu san shi ba. Har na suna ta ki shi an taɓa zuwa wani wa'azi. Kuma tsakanin Kano ɗin nan wajen lafiya abin da ya suna garin tudun waɗannan kaji wajen Sumaila. Tsoho ya fito da ya ji wa'azi ya ratsa shi sai ya taho da sanda da sazi a hannunsa. Eh, to an yi ne tsohon da ke tsohon. Ah, da ke ji ba da wani ba da kana jiko. Sai ya tambayi masu wa'azin nan ya ce, ina so in tambaye ku da Ingila da Sokoto ina ne fi nisa. Da Ingila da Sokoto. Sai aka ce Ingila ta fi nisa. Ya ce to da Kano da Jos ina ne fi nisa. Da Bunguna. Aka ce da Jos ta fi nisa. Sai ya ce ba Allah ya isa. Sai da ya faɗa su uku, ya ce ta wallahi wannan cazon da kuke gani. Tun lokacin da aka zo aka ce an musulunci da mu ba wanda ya dawo karantar da mu. Har mutanen da suka dawo suka zo suka sa su a kiristanci. Kiristanci ya zama jikinsu, ya zama ƙashinsu, ya zama jijiyarsu. Yanzu kuma ya ji wa'azin gaskiya amma kuma ya tsufa. Da gaba ɗaya ma kishi za ka samu miliyoyin musulmi ba ruwansu da ɗaga addini kawai ana ta bacci. In an je wa'azi za a yi wa'azi mai wa'azin abinda zai samu yake nema a sa gasilan in an tashi ce nawa ka samu. Abinda ake yi kenan. Allah ya kawo mai yanzu wani mai wa'azin in ka je ya fi kama ya fi abinda kake da shi. Me ake abinda ake fata kawai ka yarda da shi kuma kuna aljihu ka tafi da shi gida. In ana ce za a gina masallaci to a gina da kai. Kuma ka kyale mai wa'azi da ikon Allah. Allah ya samu dace. Babban malamin mu ya yi kokari Allah ya saka masa da alkhairi a Sheikh Ismail Idris kuma kokarin ya bayyana kuma ya bar baya. Allah ya taimake mu. Gaba sai Allah yake cewa wa adam wa sa'ada ashabar rasi wa qurunan bayna zalika kathira. Allah ya shika tuna kuma wa adam da adawa wa samuda da kuma samudawa wa ashabar rasi da kuma mutanen kunci sune mutanen annabi ya wato Shu'aib. Allah yace wa qurunan da karnuka bada zalika bayan haka kathiran masu yawa sun zauna a kasar yadda ka zauna ba kai kadai ka fara zama ba da yawa karnoni sun zauna kuma kai ma za ka wuce inji Allah. Allah yace wa kullum amma mafi yawa ba su karɓa ba. Allah ya ce wa kullum kowanne tabbarna tadbira mun halakar da shi halakar wa inji Allah. Allah ya ce wa laqad ja'ala al-qaryati allati umtirat matalan sai aka juyo ga mutanen Makka
hakika kuna tafiya, kuna ganin wato kuna ganin ahal a to alal qariyati, kuna wucewa wannan alqariya din allati umqirat matara saw, wanda aka mata ruwa mumunan ruwa, ba ruwan da ka sani mai shuka ba, ruwan tashin hankali. Allah ya ce bal ba haka ba kanu la yarjuna nushura, su dai ba su kaunar kiyama ne, ba su tuna kiyama, amma suna gani, suna ganewa, amma ba su da hankali. In sun wuce sai da fadan mutane ne aka halakar da su, kuma sai su wuce su suna kan aikin halakar, ba su canza ba. Kaga wannan ba su san da lahira ba, ba su damu da lahira ba. Allah ya tsare mu, amin. Allah ya ce wa idza ra'awka in yattakhidunaka illa huwa sallallahu alaihi wa sallam, in yattaki zuwa anaka ba su rike ka komai illa huwa, sai dai da izgiri. A hada alladhi ba sallahu rasulahu, cikaga wannan ne fa Allah ya tare manzo da suna ga aboki, kana kusa da aboki, ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa sai ta kushuru kushuru, kaga wannan mu shine yake cewa shi manzo ne, shi Allah ya tare ya bi dukkanin ne karanta da sai abun kaba shi, amma yana da aiki. Allah wai su sun shirye ba su daina ba. Kaga yanzu magana ta kare, su ba su nan, shi baya, kowa yana gurin da Allah ya alkawari. Allah ya samu dace. Allah ya ce in ka da yudillu na ala alihatina laula an sabarna alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'adhab wa nadallu sabila. Suna cewa in ka da yudillu na, yayi kusa ya batar da mu an alihatina, daga wato abin bautu tawarun laula an sabarna alaiha, ba dan mun yi hakuri ba, maganganun sannan yana juya mu sai mu ji kawai gaba ɗaya ba mu da gaskiya. Amma laula an sabarna, ba dan mun yi hakuri ba, wato sai wani ya ce ku yi hakuri ku rike abin ku kawai ku rabu da shi, shi su yi hakurin kuma su rike, kuma su da kansu ke cewa yayi kusa ya batar da su, ba dan sun yi hakuri wato akan abin da suke bautawa ba. Allah ya ce wa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani hina yarawna al'adhaba, lokacin da suke ganin azaba karara, mana dallu sabila, mana ne ne bata yi bata farki, za su iya gane a gaba, in ji Allah. Nan aja'ala alihata ilaha wahida inna hadha shay'un ajab, wannan suna faɗa ne wato na mamaki, suna ce aja'ala alihata ya sani aja'al al-alihata, yanzu ka sanya abin bambautatawa ilahan wahida, duk su zama guda ɗaya a dunkule. Inna hadha wannan la shay'un ajab, abu ne na ban mamaki. A lokacin kowane balarabe gidansu da abin da yake bautatawa, wani yana bautatawa dabino, kun ga sayyidina Umar cikin abubuwan da yake faɗa na ban mamaki, wata rana yana kan munbari yana zaune yana shugaban musulmi, wata ran sai idariya, da idariya sai sa kuka kuma. Da aka tambaye shi me ya baki dariya, sai ce ya tuno ne yadda zamanin jahiliya suke da kuma yadda ake ɗauka. Na farko dai mu sani, banda wayannan gumakan na Ka'aba, kowane gidan Larabawa da an bauta wasu. To Umar zai yi tafiya sai ya tafi da an bauta wasu na dibino, aka yi gunki na dibino da hannu da ƙafa da ido da komai kamar mutum da shi ya ƙulla shi. Kuma in za ka yi tafiya ko wani abu sai ka roƙe shi. Da tafiya ta yi nisa, lokacin bai musulunta ba, yunwa ta kama Umar, sai ya tuno akwai abin bautawa na dibino, sai ya sauke kaya, sai da farko yana ɗan jin tsoro, sai balla hannunsa ya cinye, sai ya sake balla ɗayan ma ya cinye, da abu ya yi nisa sai ya balla ka, sai da ya ci abu ya koshi dam. Kasin saboda lokacin suna girmama abin, duwa tsorace yake. Yanzu da ya hau mumbari tauhidi ya zauna a zuciyarsa, shi ne da ya tuna sai dariya ta kama shi. Lokacin da ya kuka kuma abu ne wanda ba a so a faɗa, zamanin Larabawa kusa suna binne yaya, wanda ya ce shi ma ya shiga wannan aikin. Allah ya tsare mu, wanda da saboda kana jin tsoron abin kunya, ita mace ba ta noma, ba ta yaƙi, ba ta kasuwanci, sai dai in za ku yi auren ta sai kun sai da gona ko sai da gida ko kuma kun yi baki,
saboda ana hada kanciya daki wannan yasa kowa gaba ɗaya kowa baya so ya aihu mace in kuma ta fara tasowa sai ka katta kuma ba za ka katta gaba da gaba ba zuwa za ka tona rami in ka tona rami sai ka mata gadar zare ka shigo da wani abu a harkar rami kurinka tafiya da ita kuna tafiya da ita sai ka je ka biyar da ita babu sai ta fada tana iyu tana kiran sunanka kana tura ƙasa sai ka rufe ta wai dan kar kunya ta kama ka ba addini in an samu hukuma wani gadar zare da karfin rufe ya kama ta yi wurga ta ta rinka kiransa tana ba shi hakuri a hau yau ne ranar mutuwar ta kawai shine alkurani Allah yake cewa wai dan Allah ya ce ranar da wacce aka burna za a tambaye ta wani laifi ce ne aka ta kawai amma da za ta ce an karta babu wani laifi ba ta san me ta yi ba Allah ya samu dace musulunci shine gata shi ke gyara mutane in mutum ya bar musulunci ya lalace gaba sai Allah yake cewa ka zama na ita kaza wanda ya riki ilahu hawahu abin bauta wasu shi ne san ransa abinda ya ga dama yake yi afa anta kuma kai ta kuna za ka zama alaihi wakilan mai kiyayewa ko majibanci a kansa ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zama ba wanda duk ya ɗauki san ransa kawai yake bi abinda yake so yake yi ba mai hana shi ba mai sashi to wannan kan yana bauta wa san ransa duk yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa al'umma su wannan kan shi ba ya ce Allah ya ce an ta haka ko kuma kana da to ne Allah ya ce wa su ya annahu anna aktharum suwa mabiya yawan su ya kuma kuna suna kuma suna hankalin na ta kula abin da kake faɗa da mu a gare su Allah ya ci irin su ba komai bane illa ka da annabi sai dai kuma da gobe gida barun azalu sabila ba haka ma sun bi da gobe gida fata mun san lambar da yake da fita gida wayo al'an'am ta fi rashin wayo shi ta aka ce su kamar al'am suke domin dabbar gida yanzu in awakai masalan kusan 40 gobe sai ka yanka da ba za ta gudu ba shi ma sai ka zo ka kamo ka kira ta da dusa sai ka kama ka yanka ba za ta gudu ba amma ka sa barewa a cikin ɗakin ka kama ɗaya ka gani za ta tsaya saboda wayan ta ya fi al'am ya fi dabbar gida idan yanzu ka har barewa a nan da masu masalan ce da jeji ne to gobe in kana neman barewa sai ka tafi can wajen mulamurai ta ma kaura da gudu ta bar gudu saboda akwai masu fa gudu amma an babu wannan to Allah ya ce wani kamar da gobin gida amma sai Allah ya fasa ya ce bal ba haka ba hum adallu sabila su sun fi dabbobin mata gida mata domin dabbar gida kuma ta san me mata ta san me bata tana girmama me bata amma kai Allah ya baka lafiya ya baka abinci ya maka ruwa ya baka gida ya sanya ka mutum ya sanya ka musulmi amma baka san shi ba kaga dabbar gida ta fi ka Allah ya samu dace Allah ya ce alam tara ila rabbika kayfa mantazi wa law sha'a ja'alahu sakina thumma ja'alna ash-shamsa 'alayhi dalila gani ba ila rabbika zuwa ga ubangijinka kaifa maddar dil yadda ya shimfiɗa inuwa min waqatil isfar wato daga lokacin faifayewa ila waqatil ru'i shabi zuwa fitar rana ma'ana rana tana gabbe za ta fita a wannan lokacin ba ta fita ba in ka duba duniya za ka ganta duk a inuwa ake to waye shimfiɗa wannan inuwa Allah Allah ya ce walau sha'a da Allah ya so la ja'alahu safiran sai bar inuwa nan ta tsaya wato da'ima ba ta bushewa in ta zauna wa zai kawo mana wata inuwa
babu dan haka sai Allah ya ce waje Allah shamsa sun maji Allah shamsa sannan sai Allah ya sanya rana alaihi akan wannan inuwa din dalilan dalili wato sai kaga kuma ga ranan ta fito ina inuwa take tantafi Allah ya karbe ta a hankali Allah ya ce thumma qabadnahu ilayna qabdan yasira thumma qabadnahu ilayna sa'an mu danke wannan inuwa din zuwa gare mu qabdan yasira dan dankewa a hankali tana tafiya shi an fashi a sai ka neme ta karasa sai kuma rana ta meye wannan gurin nan an go to alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين بايم بودي الله بصلاتك النبي محمد صلى الله عليه وسلم دقيسة الدين المسلم شرع تار كان المسلمين يتشي السلام عليكم muna ƙara godewa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da ƙadarawarsa ya ƙadara haɗuwar mu a wannan babban birni na Damaturu headquarter ta Yobe State kuma mun haɗu ne don tafsiri na Alƙur'ani mai girma wanda wannan ƙungiya mai albarka ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna wacce Sheikh Isma'il Idris ya assasa muna roƙon Allah Allah ya ji kansa Allah ya yafe masa wacce Sheikh Muhammad Sani Hajin Giri ke jagorancin ta muna roƙon Allah Allah ya taya shi Allah ya taimake shi amin take shirye wa'azi irin wannan tafsir a cikin wannan hashakiyar ƙasa ta Najeriya da wajen Najeriya ga shewa Allah ya kadara haɗuwar mu a wannan gari na Damaturu maraicen talata 10 ga watan Ramadan Hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1421 wanda yake daidai da 5 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2000 muna roƙon Allah Allah ya kiyaye mu Allah ya taimake mu a wannan tafsiri din to kamar yadda muka fara mafi girma abin da wannan sura take karantarwa shine tauhidi ma'ana kadaita Allah ibada wanda Allah ya bashi baiwa ya arzuta shi da tauhidi ya rabauta duk ibadar ka in ba tauhidi gobe kiyama Allah ya nuna mana za a sanya ta wato ayyukan ka na alkhairi din kamar kura kuma a shekar da su ba su da amfani kina Allah ya tsare sai Allah ya ci gaba da gaya mana shi Allah ya ce wa huwa allazi ja'ala lakum al-layla libasa Allah shine wanda ya sanya muku dare tufa bi ma'ana satira istirta ku kan libasa kamar yadda tufa take istirta ku wa nauma subatan kuma ya sanya muku wato bacci hutu bi ma'ana rahatan li abdanikum ko rahatan lil abdani hutu ga jiki idan mutum yayi bacci to zai huta bi kadarin amali yadda yake yanke ayyuka ya daina aikin rana ya je hutu wani lokacin da zai kwanta za ka yi da kyar zai kwanta amma in ya farka sai ka nemi yadda gajiyar take ta bushin kuɗa ina ta tafi Allah ya cire ta Allah ya ce waje alal nahara nushura kuma Allah ya sanya wani wato nushuran lokacin watsuwa don neman abinci Allah ne ya kaddara mana haka duk wanda aka sa mana zai dame mu da Allah ya sa da ran nan kawai shi rana ta ki fitowa mu ga lokacin rana abin ya wuce in an kwana ku sai a kama addu'a hankali sai ya tashi haka in ranar ce ta zo ta wuce kawai ta ki tsayawa ba dare aka rinka tafiya cikin rana hankali sai ya tashi ashe canzawa din nan wannan ya wuce wannan kafin wannan ya gundure ka sai ya wuce sai wannan yanzu kana marmararsa kafin ya gundare ku sai ya wuce wannan kyauta ce daga Allah gaba sai Allah yake cewa inna allahu alaikum layla sarmadan la
قل أرأيتم بعد الأبار إن جعل الليل علي أن جعل الله عليكم الليل سرمدا إذا الله يسني أمكو داري كوي يبيك إلى يوم القيامة حرانا تاجه القيامة بارانا أنا تكيم لهو من إله إن ونن الله نيني غير الله ونن با الله بياتكم بيديا إن ونن زي دومك داسكي أفاي باو سيدي أدوا سيفوكا كو أفوانا تسمعون الله يأتي يندبو كجن القرآن إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إذا الله يسني أمكم كما وني رانا تدوجي إلى يوم القيامة هذا نتشا القيامة باتشان في بادري وانا ذاكس أمن زواء أتكين داري لهم وكوان تاكووتا من إله وانا أبين بوت تواني نغير الله وانا با الله با ياتيكم بليل وانا ذي زمكو داري أفين بابو Allah ya ce yanzu ba za ku rinka lura da ayoyinsa ba ku rinka imani ku baututa masa shi kadai ku rabu da komai goma ga Allah to mun dawo nan gaban mu kenan Allah ya ce wa huwa alladhi arsala ar-riyaha shi Allah shine yake aiko da wato iska bushiran wacce take wato bushara bai ne da rahmatihi wanda a bayanta akwai rahama in kai tafi fara fita ka akwai alama ruwan sama yana zuwa wannan albushi take kamar in gwamnati zai tafi garin kajin jiniya ko in babban sarki ya zo wucewa kajin jiniya in kajin jiniya saura ne saura sarki to haka ita ma wannan iskar in ta zo ta tana fita ku to saura ruwa waye kawo wannan iskar Allah wa anzalna Allah yace muka saukar mina sama'i daga sama ma'an ruwa dahuran wanda yake mai tsarki ay muqahiran wanda yake tsarkakewa yudakiru ghayrahu yana tsarkake gwaninsa min al-adnas daga datti az-zahirati wanda yake na karara wal batinati da boye az-zahirati shine ko kashi ya taba ko kai fitsari ko abin da ya kamata haka wal batinati kuma koye shine kamar janaba ko jinin haila za a ce mai janaba yi wanka bai ga dattin ba amma shari'a ta ce yi wanka kuma ya gama cikinsa duk wannan koye ne Allah ne ya san akwai datti a jikinsa ya ce yi wanki min al-hadasaini daga wannan datti wato guda biyu al-asgar wal akbar arami ko babba kowanne dai ruwa ne yake iya tsarkake dan adam ya mai da shi cikakke kuma yadda zai kusaci ubangijinsa cikin nutsuwa gaba sai Allah yake cewa Allah ya ce lunuhiya bihi dan mu rayar da shi wannan ruwa din wato ballatan mai tar wato gari wanda ya mutu ma'ana kasa ki kasar shiya kenan za a kasa ta kikashi gaba ɗayan an daga ta sai ta sheke ba ciyawa ba komai akai in an fara ruwan sai ga ta kumbura ta canza kama ta koma koriya kyar da tsuro ya fito a kanta wani tsikiyarwa kuma mu shayar da shi wannan ruwa ɗin mimma kalakana abinda muka halatta al'ama na dabbobi sura kuma shanu da awakai da sauransu wa nasiya kathira da mutane masu yawa wanda suke ta sha da wannan ruwa ɗin ruwa kawai za a iya mana azaba da shi in ya ɗauke cak sai mutane su shiga damuwa ya ma wuce a ce kawai yayi ruwa tunda yana cikin ɓangaren rayuwa Allah ya ce kul ara'aytu zaman labar in asbaha ma'ukum gauran in ruwanku ya waye gari ya kafe wanda kuke tonowa babu shi kamar ya ce kun bi ma'in ma'in waye zai zo muku da ruwa mai gudana lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake karanta wannan aya wani shaki marar kunya da annabi faɗa ka waye zai zo muku da ruwa in ya kafe sai ya nuna diga da magirbi yace wannan ne za a zo mana da ruwa yana haka sai ruwan gidansa sai ya kafe gaba ɗaya da irin ya bude kuma baya rufuwa sai ya makance
ashe wannan ruwan idan ma grease nan da ake sa ma da dai da bukatar ka ba ka san tsadar sa ba da za a ce gwamnati saya ba za ta iya saya ba an sa ma shi da dai bai yawa ba bai yi kadan ba sai ka rufe sai ka bude kana cikin walwala kana cikin nishadi kana cikin kwanciyar hankali shi yazo zai izgiliwa manzon Allah annabi bai ce kuma bai addu'a ba kawai sai da ya bude sai ya kafe tun din ya kafe kowa dawa kasa sai abin ya tsaya kirikiri kawai sai idan ya tafi kuma Allah ya tsare mu gaba sai Allah yake cewa wa laqad sarrafallahu bainahum liyadhakkaru ba'da aqdaru an-nasi illa qura Allah ya ce wa laqad haqiqa sarrafnahu man jujjuya al-qur'ani mun sanya misali bainahum tsakanin mutane mu dauko misali mu kawo abubuwan da zai kawo imani duk mun gada musu liyadhakkaru dan sunan al-qur'ani Allah ya ce fa ba aktharun nas mafiya mutane sun ki illa kafuran abinda suke sau kafirci kawai duk dalilan nan da bayanan nan da aka yi da alkur'ani ba su karɓi alkur'ani ma'ana sun yanke hukunci yana da wuya saboda sun yanke hukunci yana da wuya sun kama kuma abin da ya fi shahara domin in ka ɗauki tsarin Allah ka bar tsarin ubangiji ai ka shiga daya tsarin dan adam ka bar tsarin ubangiji ka shiga wahala to amma shedan zai ta janka yana ta nuna maka yana nuna da sauki da sauki da sauki har ajalin kai kare mutuwa ta kama ka ka dawama a huta Allah ya tsare mu da shedan gaba sai Allah yake cewa walau shina ala ba'athna fi kulli qaryatin nadira fala tuti'i kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mu ma da muke jin wani Allah ya ce walau shi ina da mun so laba'atna wallahi da mun tayar fi kulli qaryatin nadira kowane gari mu tayar mata da mai wa'azinta annabin ta amma ba so ba saboda an tashi kai kadai dan kai gugurmaya da duniya wajen karantar da sula dan kuma iyawa shine annabin mu na karshen zamani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin tauhidi na risala an aiko shi ne umuman wato duk duniya gaba daya wa arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira Allah ya ce wa ma arsalnaka ma aike ka ba illa kaffatan lin-nasi gaba daya hadewar mutane walakinna aktharan nasi la ya'lamun to bashiran kana bushara ga wanda ya bi ka akwai aljanna naziran kuma kana gargadi ga wanda ya saba ma akwai wuta walakin aktharan nasi dai mafiya yawan mutane la ya'lamun ba su ganewa kenan tun daga ran da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana to wanda duk gaba ya musulunci ba sunansa kafiri sunansa kafiri yawanci wani abu yana rufewa ga idan masu karatu ko malamai sukan zo su ce wai ya halatta mutum ya auri kafira wannan kafira suka ce ita ce ahlul kitabi ahlul kitabi kuma tana da sifa tana da kama kuma alqur'ani ya bayyana kamarta sharadin ta na farko su ne aka bai wa littafi kafin mu wanda din Najeriya babu su sharadi na biyu kuma su zama da cewa bani isra'ila bil asara na bani isra'ilan gaske din Najeriya ba irin wannan don duk baki ba bil asala bane ko akwai baki wanda yake isra'ila na gaske babu kuma idan yanzu masalan ka je ka auri kafira idan ka dauke shi a tibaran sai ka auri kafira kai kana ce Allah daya ka karanta wa danka kun ai fada ka ce masa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kai ka ga wa danka sai ka tafi aiki sai matar ka ce ƙarya yake Allah uku ne nan kai yana cikin tashin hankali ko ba cikin tashin hankali yana cikin tashin hankali zai rayu bai da akida bai san abin da yake yi ba shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa la a'lamu shirkan a'zamu min qawliha inna rabbaha isa yace ni ban san shirka mafi girma ba da ahlul kitabun nan shi ahlul kitabun ma yake mara wanda suke ce Allah wato Isa wato dan Allah ne ko kuma al-Isa Allah ne yace wannan mushrike ne kuma nan san alqur'ani Allah ya ce wala tankihul mushrika wala tankihul mushrika hatta yu'min
wato aure matsayi ne da shi, kuma ɗa ko ƴa tana da matsayi ga ubanta. Allah sai ya fara da masu nema, ya ce wala tankihu al-mushrikati, kada ku auri mata waɗanda suke mushrikai hatta yumin nasu sun imani. Don Allah ya sa akwai kwaɗayi da buri irin na duniya. Sai Allah ya ce wala amatu muminatu, wallahi bai wa wacce ba kowa ba a ce mumina, khairun tafi alkhairi min mushrikatin akan mushrika ya mai dukiya, walau ajabatkum ko ta baku sha'awa. Sai kuma aka juyo ga auliya, Allah ya ce wala tunkihu, ko kuma kar ku aurar da wato ƴaƴan kuwa mushriki ne ga mushrikai hatta yuminu, wasu sun yi imani. Wala abdu muminu, wallahi bawa wanda yake mumini khairun yafi alkhairi min mushrikin akan mushriki, walau